أشد وأبك صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واتو shine ranar 13 ga watan 4 shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da daukaka ya hada mu a wannan babban gari, dutsen Malokal Gambin Katsina State a nan cikin Najeriya, domin wa'azi mai dauke da abubuwa na murna na alkhairi dimbi da yawa. Farko akwai murna na bude gidan Quran TV Radio, akwai kuma bude makarantar Masussuka International Schools, akwai kuma wa'azin goron sallah, ga kuma wa'azi na ƙasa. Muna fata Allah ya ƙara mana nasara. Dazu mun fara gabatar da wannan program sai ya zama akwai matsalar kayan sauti, sai muka ce to bari mu maimaita. Taken shine Himma Bata ga Raggo. Saboda haka ka shedin ka da duk abin da aka yi magana, ka ce to ai wannan ba zai yi ba. A'a, baka jajirce, ka dage, ka tsaya tsayin daka ba. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Taken karatunmu na yau shine Himma Bata ga Raggo. Kuma wannan karatu ya hada manya-manyan malamai da suka halarce mu daga ko'ina. Duk wani malami da muke ji da shi na ƙasa ya halarci wannan karatu, da kuma masu sanarwa na ƙasa sun halarci wannan karatu, da duk wani PRO da ake ji da shi cikin wannan tafiya ya halarci wannan karatu. Akwai su a Sheikh Muhammad Usman Dan Gungu Kaduna, akwai a Sheikh Alhassan Muhammad Lamido, akwai Malam Yusuf Ladabo Samaru, akwai kuma Malam Yunus mai risala, akwai manyan masu sanarwa na ƙasa irin su Malam Tasu, irin Kambarawa, da kuma irin su Malam Yusuf na shi fanni uku yake. Malam Yusuf Ladabo Samaru na farko mai wa'azi, na biyu PRO, na uku kuma aminin malamanmu. Saboda haka taken shirinmu muka ce mi Himma Bata ga Raggo. Wannan gidan TV mun bude shi akan wasu manufofi guda uku wanda za mu karanta. Na ɗaya shine mun bude gidan TV da radio don koyar da ilimin addinin Musulunci. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma sai wayar da kan al'umma akan mahimmancin haɗa ilimin addini da na zamani da sana'a a lokaci ɗaya. Na uku shine wayar da kan al'umma akan mahimmancin zaman lafiya, domin duk abun da kake so ka yi bai yiwuwa dole sai in ana zaune lafiya a yi shi cikin daɗin rai. To waɗannan abubuwa guda uku, lamban nan ta biyu ita ke haihuwar lamba ta uku. Me nake nufi da haka? Me lamba ta biyu shine hada ilimin addini da na zamani da na sana'a a lokaci daya. To su wannan abubuwan uku kuma suke haihuwar da zaman lafiya. Rishin su kuma shike haihuwar da matsalar tsaro. Duk mutumin da ya zama yana da ajenda, yana da abin da zai yi a rayuwa, akwai daga inda ya hito da kuma inda yake so ya je, ba yadda za a iya shiga cikin tashin hankali. Yanzu ko da zaka ji an ce har kaga kawai mutum ya dauki makami ya tafi, yanzu kana bakin shagon ka jiya kayi cinikin kaza, kana da ajenda ta zaka je kana dauka kaya, ko an turo ma kaya daga waje ranar kaza zaka dauke su, kawai shikenan sai ka dauki abu makami ka tai wada. Amma da ka tabbata dama kai wofin duniya ne, baka komi abokin rikici kake nema. Saboda haka duk wani tashin hankali da an ware magana sai ka ce za mu ci uban mutum,
dama baka komi zaman aikin banza kake yi. Saboda haka waɗannan abubuwa guda uku shine ilimin addini hada shi da na zamani da yin sana'a shi zai taimaki mutum wurin zaman lafiya domin matukar kana da abun yi to baka sha'awar rikici. Akwai abubuwa kwara uku su kuma waɗanda suke yi wa dan adam da baibayi ko ya sani ko bai sani ba ko ya gane ko bai gane ba. Himma bata garago. Na farko shine wato takaita kai akan ilimi falle daya, wannan yana sa kai tarawun auri daya. Koda wancan ilimin da kai falle dayan daidai ne kuma alkhairi ne kuma yana bada gudunmuwa koda ana zuwa aljanna da shi, to in son samu ne kana so ka ji dadin rayuwar duniya ka takaita iliminka akan falle daya. Misali wannan kuma ciyo ne wanda yake damun mu a kasar nan. Na farko duk wanda ka samu galibi in ka kasa 80 cikin 100 in yana da ilimin addinin musulunci to sai ka samu, in ka zo fannin zamani kuma bai da ilimi anan. Da dama kuma wani in ka same shi ya kware a fannin ilimin zamani, idan ka zo bangaren ilimin addini kuma sai ka samu bai san komai ba. Alhali ita kokolwa din nan kuma da aka yi ta tana iya dauka wannan ilimin muka duka har ma ka rage sauran wuri. Saboda kokolwa ba a yi mata limit na iyaka abin da take iya dauka ba. Yanzu daga aka haife ka zuwa yau in ka kai dan shekara 60 to har yanzu akwai sauran space, akwai sauran fili da zaka iya sanin wani mutum wanda yau ka fara ganin shi. A shekara 60 abubuwa nawa ke cikin kokolwa ka kana iya lissafawa? Amma yau din nan kana iya sanin wani sabon mutum wanda baka taba sanin shi ba, sai yau ya ce ma shine wani kui wata hudda kuma jibi ka ganshi ka gane shi ka ce kai ne muka haduri kaza. Ashe akwai sauran hili kokolwai? Himma ba ta garago. Ashe cikin kokolwarka zaka iya sa ilimin larabci, ka sa ilimin turanci, ka sa hadda alqur'ani, ka sa ilimin sana'a, kuma kana da sauran fili. Shi dan adam asali yadda aka yi shi kaman memory ne da aka kawo ma wanda empty ne babu komai cikin shi. Saboda haka ya danganta da abin da ka sa mashi. In ka sa waka in ka latsa mi zaka ji? Idan ka sa kidi in ka latsa mi zaka ji? In ka sa karatu na wa'azi in ka latsa mi zaka ji? In ka sa kira'a in ka taba mi zaka ji? To haka shi ma yau din nan idan aka haihu ma sabon yaro to sabon memory aka baka. Da ya girma ya tasa hatta yare sai wanda ka koya mashi shi zai rika yi. Ka koya mashi Hausa, Hausa zai yi. In kai Bahaushe mahaifiyar shi Bahaushiya da za a dauke shi a kai shi kasar Larabawa ko Turawa ko India, to yaren da ake yi can in ya tashi a kasai irin wannan yaren zai yi. To yin ilimi fanni daya yana daga cikin abun da yake dabaibaye al'umma. Kenan akwai bukatar matsayinka na wayayye in an taba ka mai ilimin addinin musulunci kuma ya zama wani hudda ta rayuwa ita ma kasanta. Wannan abin shi zai taimake ka wannan da a wata ka ta kai inda ba a tsammani. Bari ma misali yanda zaka gane. Yanzu nan ga abubuwan dauka nan, wasu da kamera, wasu da waya, gaba ɗaya ana ta dauka wa'azin nan da muke yi. Ina fata an gane. Na tabbata abinda ka zo kana dauka da shi, idan kana so ka gane ina ne wurin dauka, ina ne wurin kashewa, ina ne wurin tullawa duk duniya ta ji, ina ne wurin tura ma dan uwa. Na san ba alif an baki waw zal bane, ba alif baki lallam hakuri, ba su bane wurin. Himma wani ilimi ne shi kuma. Kai ka san yanzu da ka taho kai ka ji wa'azin ka dauka kai posting ka watsa duniya ta ji kana da lada a wurin Allah. Amma wani tsani ka bi ka samu lada shine ka bi ta hanyar wani ilimi wanda shi wannan ilimin ya baka gudunmuwa wurin yada ilimin addinin musulunci. Ga abu da muke yin magana yanzu da shi nan lasifika. Na san wannan lasifikan inda babu ita to na kusa da ni ne kawai za su rika ji, shi ma kan ajima muryata ta shaƙe. Amma sai ya zama akwai wani dake da wani ilimi na fasaha na kimiyya ya kirkiri sautin da za a yi magana, sannan da a wata yadu ko ina duniya a ci. Al'ummar da suka taru gaban ka kuma su ji. Kenan kalubale na ɗaya wanda yake yi wa dan adam da baibayi shine
wato takaita ilimi kai ilimi falle daya alhali kokolwarka tana damar da za ta dauki ilimin muka da yawa mu je na biyu wato sai daukai ilimin boko ko ilimin addini a matsayin shine ilimin kuma shine sana'a shi ma yana daga cikin abin da yake da baibai dan adam mu fara buga misali da dan boko sai aka dauka yanzu mutum yayi ilimin boko kila yana da albashi naira 50,000 ko 60 ko 70 ko ma 100,000 yake dauka sai zama bai da sana'a komai wannan albashin kawai yake dauka a halin da ake ciki yanzu na tabbata bai da bukatar sai na mai dogon bayani shi kanshi ya san yana cikin kalubale saboda duk wanda ke dauka ko 200,000 kake dauka yanzu to na san da bashi kake yi da cikon watanka kafin wani albashi ya zo kuma idan kai ta aiki a wannan matsayin zai zama kana yin hannu baka hannu kwariya sabda zaka kare a baka pension ka baka iya kasuwancin ka ba in ka je kasuwa ma ba a san ka ba ba abinda ka iya saidawa saboda haka zaka zama kai ilimin amma kuma ka koma koma baya a cikin al'umma himma mu dauka yanzu kasashen da suka ci gaba ko irin su China zaka samu suna yin makaranta su ilimin boko amma ba dan dole sai sun je sun yi aikin gwamnati ba za su yi ne dan su zo su yi sana'a wannan abun yana bada gudunmuwa kwarai da gaske wurin ci gaban kasa domin yanzu in zamu tattara gabaki ɗaya a jikin gwamnati kowa in ya karatu ya ce aikin gwamnati zai yi wannan in ya aiki ya ce aikin gwamnati zai to gaba ɗaya gwamnatin za a yi mata nauyi zai zama kasan mu ba a iya kera komai gaba na uku daga cikin abin da yake dabaibai dan adam shine son a ji dadi da wuri ba tare da an wahala ba wannan shi kasa a yi sata shi kasa a yi ƙarya shi kasa a yi damfara shi kasa a yi ha'inci a yi rishin gaskiya ai ba handama da babakere saboda kowa in son samun shine yau yau din nan kamar kyautawa da bismillah goben Allah kai mu yi kudi shi ko dole kowane abu akwai bukatar matakala yanzu ko matakalar bai ne sai kace zaka rika hada biyar biyar kana takawa idan kana son abun ka tai cikin dadin ne shine ka taka ta farko sai kai mi sai ka taka ta biyu sai ka taka ta uku ashe kenan mutum ya nuna sauri yake alamarin rayuwa yana daga cikin abun da zai sa shi yayi rishin gaskiya kenan mu dauka da yan bokon mu da almajiran mu kowa ya dauko step by step karkare na sana'a kuma in karama ce kakka da wa makanta ina fata an gane karkare na sana'a kuma in karama ce fa ba daidai bane bana kana tura baro ba dima an Allah kai mu baro kake tura wacce shekaran ma ba da hakan su haka zama tsohon mai baro a kai matakala da ita in ka samu ka hada da baron da komi ka saida sai kai ni himma sai zama kai dan acaba ne kana da mashin ana nan sai kai mata ɗaya da mashin din nan wannan mashin da shi kake ci da ni kake ci da mata guda to sai ka girma a matan nan sai ka zo ka tara ƴaƴa biyar ko shida kila ma ka ƙara wata mace kuma ka ce mashin da kake son ci da su kenan ba daidai bane idan kana a caba ya zama ka dauki mutum kuma ka dauki dan shi ai yayi jika shi ma ka daukai a caba duk kai ne kuma himma ba ta garago ashe akwai bukatar mutum ya rika matsawa gaba daga inda yake kuma baho malaika zai sauko daga sama yazo ya ce ma matsa gaba ba me yasa Allah ya baka basira me yasa Allah ya yanzu in aka miƙo maka abu shin Allah ke daga ma hannu ya ansa ma ba kake dan ya kai ma hannu dan ka ansa idan ka ji ƙara abu da kunne na tashi hankali ai an baka sakon ka tashi ka balla da gudu ne in ka ga abu na matsala shi ma ka ruba ka ganshi sai an ce ma tashi duk an baka wannan abun dan kai mi dan kai aiki da shi kenan akwai abubuwa da dama waɗanda kalubale ne a rayuwa menene zai sa a fita daga kalubale shine mafita kwara biyu ita ce zamu kawo shine farko hanyar wayar da kan al'umma su gane kaza matsala ne ka san sai ka yarda kana da ciwo
sannan zaka yi kokarin nemo magani. Idan ma baka yadda akwai ciwon ba, to sannan babu magana neman magani. Idan baka yadda kana da ciwo ba, ina fata an gane. Mafitar shine hanyar wayar da kan al'umma ita ce muka tsara yanzu shine Quran TV radio, inda zaka zo duk duniya kana karatun Alkur'ani, duk duniya tana sauraron ka, duk duniya tana ji. Saboda haka ba magana wani je ma kazahi ya ma ƙarya ya ce kaza kake nihi ka ce kaza. Himma ko ni bawon Allah yau da ya ban tarihi, bazan kira sunan shi ba, bazan kira sunan garin shi ba, dan da na faɗi garin kowa ya sani. Hakimi ne sai ya gayyace, sai malamin ya gayyace mu muka je garin muka yi wa'azi. Kafin mu je wa'azin shikenan sai aka je aka gaya mu hakimi. Ɗan wasu bangarori suka je suka ce za a yi tashi hankali, in yazo zai zage zage, zai zage kungiya kaza, ya zage kungiya kaza. Aka faɗi wannan, shi kuma sai ya ce to wannan abun ba za a bashi labari ba, bari ya je ya ji. Sai ya je sai ya zanna ya rabe, aka yi wa'azi har aka tashi. Ba a san ya zo ba, kuma bai ji an yi wannan abun ko kwara ɗaya ba da aka faɗi. Ya ji ba zaki kwata-kwata, sai abubuwan alkhairi da aka faɗi. Sai ya kira su, ya kira shi malami, ya ce to shi wannan ya ce kun ce in yi kira malaminsu za a yi zage-zage, za a yi kaza, gashi mun saurari wa'azin ba a ji komai ba. Sai suka ce a'a wallahi ɓoye waye. Eh wai wallahi hikima yasa. Kin saba da Allah. Wai hikima yasa ba a gane ba. Eh amma an yi zagin, wai amma yayi hikima ne ba a gane ba. Allah da ya tashi kama su, su kuma sai suka gayyato nasu, aka yi zage-zage, aka yi ba daɗi. Sai saki kira, sai ce to ku da kuka ce su wane za su yi kaza, aka ku kuka yi. Sai ya ɗauko gudunmuwa ya ba wance, ya ce don Allah yana son a gayyato wancan malamin da ya zo ya wa'azi ya wanke garin. Himma ba ta ga Raggo. Saboda haka yanzu hanya ce ta isar da saƙo Allah ya kawo mana. Na biyu shine zancen da muka kawo na maganan mutum ya yi ilimin addini, ya yi na zamani, ya yi sana'a. Wannan shine dalilin kuma kirkiran Masussuka International Schools, wanda muke fata bayan ka karanta Qur'ani to ya zama kuma ka fita da sana'a. Ba wai ka jira he ka wanke mu mutane takalma ba, a mu baka ilimin da zaka yi takalman kai da kanka ka saida ma wasu. Ina fata an gane. To kada in bubbugi wasu, kila wasu sun zo suna yanke farce suna kaza, in kawo wasu maganganu, bari in yi gaba. Masussuka International Schools. To tsare-tsaren da ke akwai na TV muke so mu gayawa al'umma. Na ɗaya akwai tafsirul Qur'ani bil Qur'ani wanda za mu yi. Sai na biyu akwai baƙonmu na mako da za mu riƙa yi. Dukkan malamanmu da ke kowane yanki cikin Najeriya da wajen Najeriya, za mu riƙa samun wakilai daga can a ɗauko mana shiri wanda za mu zo mu riƙa sawa a matsa shi wannan Qur'an TV radio. Saboda haka daga cikin duk inda malamanmu suke, akwai na jihohi, akwai na local government, akwai garuruwan da ba local government bane ba ma, amma Allah ya azurta su da malamai. To duk inda wani jagora yake, to zai zama muna da wakili da za a ɗauko mana karatu daga wurin shi. Shine a kowane sati muna da malamin da za mu kawo, shine ya zama baƙonmu na mako, sunan shirin kenan. Ina fata an gane. Zai zama muna da wakilai daga wajen Najeriya. Kun san ƙasashenmu da dama waɗanda duk sanda za a yi wa'azin ƙasa ma sai sun tako sun yi takakiya. Nan muna tare da su Malam Ali da Magaran da mutanen Yamai da mutanen Kwanni da na Maraɗi. To muna da waɗannan tsare-tsaren da za mu yi na baƙonmu na mako. Ba kuma sai mun kammala da duk malaman Najeriya sannan mu tsallaka Nijar ba, a'a. Ko ina za mu riƙa tafiya bai ɗaya, in aka kai wuri kuma za a sake zagayowa. Saboda wa'abudu rabbaka ne hatta yati yakal yaqin.
wai ba in an gama zagaye jahohi da garuruwan an gama kenan ba za a sake zagayowa wani malami da yana wani wuri ana dadewa ba haɗu da shi ba sai mu zakulo shi mu ce shine zai mana shiri a wannan satin ina fata an gane wannan shine shiri na biyu sai na uku shine tambayoyi tambayoyi akwai abin da zai iya shige ma a cikin duhu dangane da addinin musulunci kana so ka fahimci kaza ko ka san kaza to akwai fili da za a bude shi ma za a ware rana ce ta tambayoyi amma tambayoyin nan iri biyu ne tafsirin da zamu yi na tafsirul qur'ani bil qur'an nasumuni sumuni shi radda za a yi tambaya kan shi zai zama tambaye tana da alaka da wannan sumunin da akai kawai ina fata an gane sannan shi kuma wannan ranar tambayoyi ko da bai da alaka da sumunin kowane abu ne kana da dama kai tambaya kan shi ina fata an gane abinda aka sani a baka amsa abinda za a ƙara bincikawa saboda wa fauka kulli zi ilmin alim to gaba kuma na hudu sai tuna baya daga cikin manyan malamai da muke da su tayi wani yayi wani karatu a can baya wanda karatun ya bada ma'ana al'umma suna karuwa da shi amma dadewa ta sa ka san abu na social media zai yi trending daga baya kuma ya dan kwanta sannan wani ya shigo to zamu rika zakulo irin abubuwa da aka yi na baya masu sa wannan tafiya ta ci gaba sai mu rika sa su a matsayin shirin tuna baya wasu malaman namu sun riga sun rasu babu dama mu kira su mu ce su kawo mana gudunmuwarsu muna da babban malami a wannan jaha ta mu a Sheikh Malam Zakariya Katsina yanzu daga cikin gayyatar da zamu yi sai dai mu gayyato ƴaƴan shi muna nan tare da su irin su Sheikh Malam Aminu Zakariya da kuma Malam Isma'il Zakariya to yanzu in muna so mu ji shi ma Malam Zakariya sai mu dauko shirin tuna baya sai mu sa wani karatu da yi mu yi hawaye mu yi mai fatan Allah ya ji kanshi na fata an gane gaba na biyar sai shiri na sada zumunci shi kuma shiri ne rannan duk inda wani mumini yake a duniya zai kira yayi gaisuwa yana gaida wane da wane da wane ina suwa ne dake wuri kaza rannan kawai shiri ne na sada zumunci kila baka san akwai wasu ƴan uwa wuri kaza ba su kira su gaya mana irin ci gaban da suke ciki sannan kuma wani na dade ban ji mure shi ba tare muka yi karatu da shi na ji shi kaza kaza irin dai wannan tsarin na sada zumunci ya zama kowa ya san inda kowa yake sai ya zama duk garin da zaka je baka da bakunci ka san kana da ƴan uwa a garin ai ana haduwa da su ta gidan radio Himma Bata ga Raggo saboda haka akwai wannan shiri nami na sada zumunci ina fata an gane ita kuma muqabala faduwa take kamar ana cikin karatu ko ana shiri ko wani abu sai wani kira yace to yanzu malam ku da kuka ce kaza ina kaza ina fata an gane to shi muqabala daga nan kowane shiri ake ya tashi ya koma wannan muqabala Himma ba ta ga Raggo saboda kakkace mana yau shine ranar muqabala ranar da wani ya zo ya turke yace zai yi tambaya to ranar shine ranar muqabala ina fata an gane na gaba na shida sai shirye-shiryen dalibai dalibai na makaranta zamu yi zama da su domin ƙara zaburar da su da yara da ke gida waɗanda ba sa karatu su ga ƙananan yara masu shekaru ƙanana shekara kanawa kaza kaza kaji yana turanci yana larabci yana karatun alkur'ani wannan zai zaburar da kai kai ma a matsayinka na matashi ka dage ka ce wannan abun zai yiwu ba za ka zanna komai aka magana ka ce ai wannan bai yiwuwa ba Himma sannan kuma akwai musabaka ta karatun alkur'ani wato ayi wasu tambayoyi ko a faɗi wata sura kan cewa abu kaza da kaza wani ya bugo ya bamu bayani kan shi sai a ji da yaro kaza da yake za da yaro kaza da yake kira sai wani yaron ya ji wancan yayi shi kokari shi ma sai ya dage sati mai zuwa ya ce sai yayi fiye da wancan saboda karatu yana da buƙatar irin wannan competition ina fata an gane
idan da za a samu yara guda uku wannan duri ɗaya suke to zaka samu wannan na so ya tsere ma wannan wannan na so ya tsere ma wannan da haka ake kokari ana tare ilimi ina fata an gane to sai kuma na bakwai akwai hira da muhimman mutane waɗanda suka yi gwagwarmaya ta duniya suka samu wayewa da fasaha iri iri to zamu zannar da su mu yi hira da su dan ya zama mi dan ya zama fitila ne da za ta haskawa al'umma irin kalubale da ake fuskanta a rayuwa kuma in aka dage aka jajirce ake cin ma nasara kuma wannan abun ba lalle cikin addini kada ba ko a harkokin sana'a ne muka samu wani wanda ya kware wa halhalu iri iri ya talo da awaki zuwa Lagos ya wa halar duniya ya samu ya haye ya talo da kwandon tumatir kila sai ya isa ya ka san lokacin da ba waya sai ka gama loda tumatir ka kai can kawai sai ka tadda ga layi iya ganin ka tumatir ne ba a sauke ba kai kuma naka ga ya ya fara tsami can in ka leka kalkashin mota sai ka ga yana digowa to wannan shi asalin mai tumatir zarewa zai ya bakka kai mai mota kawai ya tsere ya gudu kai wanda zai sauke mama kawai a maida ma mota ka MT sai ka nemo ka biya kudi shi kuma ba ta magana tumatirin shi yake ba kan ma ka tambaye kudin mota dalilin kudin mota zai gude baka kawai to irin waɗanda suka samu irin waɗannan kalubale suka samu experience iri iri zamu rika zama da su muna tattaunawa da su domin su rika matso ma da nesa kusa wata hanyar da kake so ka bi sai ka gane ashe an bi ta ana samun matsala ko kuma in an samu matsala ga yadda ake bi a wuce wannan matsala ga bypass da ake bi kuma a tsallake matsala kaza wannan zamu rika hira da su domin samun irin wannan hadara ta wayewa bi iznillahi ta'ala himma ba ta ga raggo sannan akwai abubuwa guda biyu da zan buga misali da su zuwa uku kamar da muka yi magana akan sana'a zamu karanta tarihin annabawa guda biyu zuwa uku annabi Musa yace wa ma tilka bi yaminika wa ma tilka bi yaminika ya Musa alahiya alahiya asa ya dawaka wa alaiha wa hushu biha ala ganami wa li biha maribu kure qala aljaha ya Musa wa aljaha baydha hiya hayatun dasi tambaya annabi Musa Allah yace wa ma tilka bi yaminika ya Musa Musa me yana a hannunka yace qala hiya asa yace sanda ta ce atawakkau alaiha ina jingina da ita yace kuma wa ahushu biha ala ghanami ina kakkabowa tumaki na abinci da ita yace ba shi kade ba waliya fiha ma'aribu ukhra ina da abubuwan amfani da yawa da ita kenan can da yace wa ahushu biha ala ghanami ya nuna yana yin kiyo da ita wannan sande kenan kiyo yana daga cikin sana'ar annabi Musa domin da ita yayi aure eh aka ce mashi aka tambaye shi cewa qala inni uridu an unkihaka ala inni uridu an unkihaka ihdawna dayya hadaini ala anta azrani samani ya hijaz fa inadamam kasharan fa min indik wa ma uridu an ashukka alai satajiduni ya inshallah min as-salihin jumla kawin yace inni uridu an unkihaka idamna tayyahataini yace ina so in aura ma daya daga cikin yan matan nan nawa guda biyu yace ka gansu ne ala an ta'jurani samaniya hijaj akan kai mani aiki na lada na shekara 8 yace fa in atmamta 10 fa min indik in ka cika 10 wannan kuma daga gare ka ne ma uridu an ashuka alaika ban so in baka wuya shekara 8 yace ban so in wahalar da kai to shine na tambaya nace wai daga gardama kudin magi kawai a sake ta eh daga gardama kudin magi ba ta sakuwa to kenan sana'ar annabi Musa shine mi shine kiyo sannan sai mu je wajen annabi Dawud yace wa allamnahu san'ata wa allamnahu san'ata la Musa lakum liyusnakum min basikum fa hal antum shakirun yace wa na'am
jiya na'am na'am akramakum Allah dalibi cikin dalibai yan kwana da muke karatu tare na'am yanzu yake ga mun da mai na dan kiwon kaji da awaki da waye na'am ya tarkata ya karkabe kai ka kai suka zuwa sai gashi sai rabin kwatan fili na 260 to kaji da awaki kwaya biyu da kaji da yake da fitar kata ya kai saida a gida yake yi Allahu akbar to da asali aure da ake yi daga kazar shayi ake yin shi bari mu ga ya matan da mu mutanen kauye ne asali idan akai wa yaro shayi akwai kaza da ake kawowa sai a kawo mai kaji to wannan kazai ita zai aje yana kiwata ta in ta girma a sai tinkiya a sai akuya in ya girma ciki zai diba yayi aure sana'a ce take yi yanzu kaga wannan dalibin sana'a ta gida ne kawai a gida yake kiwatawa amma gashi ya mallaki feji ta wannan hanya kenan sana'a abu ne mai muhimmanci wanda da ita ne dan adam yake dogaro rayuwa rayuwa ta dogaro da kai nan annabi da wuce akai wa allamnahu san'ata labusil lakum lituhsinakum aw taqra'a aw taqra'a liyuhsinakum min ba'sikum yace fa hal antum shakirun kai ba annabi dawada ba dukkan annabawa ma cha kai wa ma arsalna qablaka minal mursalina wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna dhahama wa yamshuna bil aswaq wa ja'alna ba'dakum li ba'din bidna atasbirun wa kana rabbuka basira ina tabbatar muku duk abunda muke so mu ci yadda addinin musulunci gaba kun sani ba makiyan abun za su taso su zo su kama mana ba mu ne za mu kama da hannunmu to in ya zama babu sana'o'i masu karfi duk wani abu sai dai mu gani wani wuri mu sha'awa ba za mu iya yi ba ina fata an gane yanzu kenan yana daga cikin abunda annabawa aka zarge su da shi cewa a'a to وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق غورنتawa yake aka ce me yasa annabi yake zuwa kasuwa sai Allah ya ce ai da ma haka yake wama arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq Allah ya ce dama annabawa na haka suke himma ba ta garago kenan wajibin mu ne ba wai ya kamata ba dole ne duk wanda yake son ci gaba to yayi kokari ya dabbaka waɗannan ilimummuka ilimin zamani da na addini da sana'a waɗannan abubuwan ba su rabuwa matukar baka raba su ba ita ce hanya ta kowane irin ci gaba to daga cikin shirye-shirye na ƙarshe da nake so in kawo wanda zamu ci gaba da gudanarwa a cikin wannan gidajen radio shine shawarwari na al'umma daga wurare daban-daban wanda su kuma ba za a yi su bane kai tsaye a'a al'ummomi da ke gefe waɗanda suke da basira suke da hikimomi na yadda za a yi da'awa ta ci gaba zai zama kofa bude take akwai layi da zaka turo shawarwari da abubuwa da ka gani na gyara ya kamata ayi kaza ya kamata ayi kaza to ita kuma shawara ɗan uwa tana da bambanci da umarni idan ka bada shawara tana iya yiwa shawaran nan a dauke ta duka tana iya yiwa a ki daukar ta duka tana iya yiwa a raba biyu a dauki wata a bar wata to idan ka bada shawara na daya aka ki dauka ko daya aka ƙara badawa ba a dauki ko daya ba ka bada ba a dauki ko daya ba ba shi ya nuna kuma kai hushi ba zaka iya ci gaba da badawa ai kai kadai ka tsaya kai wannan tunanin ta yi an dora shi kan faifai an gano wani abun wanda yafi wannan muhimmanci saboda haka al'umma kofa bude take duk wani da ya ga wani abu kuma da ya kamata ya bada shawara mu dai manufan mu shine ya za a yi da wannan ta ci gaba kuma tana ci gaban kuma muna gani kuma alhamdulillahi rabbil alamin saboda haka a takaicin takaitawa wannan shine abubuwan da nake so in kaddamar domin na ansa ne yi ma baki sannu da zuwa da kuma yi masa ban kwana wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu dimma Thank you.